Ha Allah sarkin daɗi. Wanda aka yi masiri da wanda kasuwansu baya ja muna ba da magani. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Layan da ka bani malam ta yi aiki sosai. Ai aiki ne. Saboda na ga kasuwa. Shago na in ka gani malam idan ma bana nan har gosulo ake ana da zaman jira. Ita wannan ka aje ta. Aikin gama ya gama. Game da ƙarin jama'a ko da kake bukata. Za mu aiki amma cikin dare. Rafa ne za mu tura. Kana ji na? Ina ji malam. Idan aka tura maka rafanai to ina ji insha Allah kai da kanka sai ka ƙara dawowa kai godiya. Madalla, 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 madalla. Jiya na ga madara fa. Allah ya saka da kudi. Na ga madara. Allah sarki. To a sauka lafiya. Masha Allah, masha Allah. Masha Allah. Gafara je malam. Kuma sallama ake ma. To, ka ce min gafara ne sai ka ce wata mace. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Allah ya taimake malam. Na wani malam. Ya aiki. Kana ji ko malam? Na zo binni na daɗe na sha wahala. Kusan shekara na ɗaya kenan. Tun da na zo ba irin sana'ar da ban yi ba. Ba irin wahalar da ban sha ba. Sana'a kala-kala. Amma malam kuɗi ya ki zuwa. Kuma tuntuni kuɗi nake so na yi irin su Dangote ko ɗan Tata ko ɗan Sabo. Ni so nake sai na yi kuɗi dole ko ta wani hanya. Na zo wucewa ne sai na ji wani yana magana ka ba shi laya kuma ya samu kuɗi. Mutane da yawa ina ta jin suna zuwa nan. Na ce to bari in zo in ji malam ni ya za yi. To yaro ka zo gindin magani. So kake ka fi Dangote ko komanga? Shi kashi Dangote nan ikin zuwa. Ha? Dangote da kanshi malam. Dangote da kanshi. Kace ni alhamdulillah ga inda ma arziki na yake nan amma na je sai wahala nake ta sha malam duk wasu kamfanoni na Dangote da kana suka fara. Nan dai da wata daya duk duniya sai an saka. Gashi ga hanyar ta bullo. Ai ka bullo hanyar. Yawa malam. Yaro ka bullo hanyar arziki. Yawa malam. Kaga wannan tsayuwar da ka gani to kai ne tsaye cikin tsakiyar jama'a nan duk jama'a ne sun zagaye Allah ba arziki. Nagode malam shi ke za mu yi kuɗin za a yi yaro za a taimaka to malam amma ba a kiyaye a malam ai dole sanu to malam ka ganta
Me ka gani? Ce min laya. Laya ce malam. Wannan kan mu. Dike su da. To malam. Ka natsu kuma ka saurara. Ka ji abin da zan gaya maka. Ina jin ka malam. Wace na fara baka? Wannan ka fara ban malam. Kafin kuma ka bani wannan. To ita wannan da na baka. Ko da yaushe ka kasance tare da shi. Ita kuwa wannan ta biyu. Ka je ka samu wuri ka kafe shi. Duk inda ka je da wannan. Ko banki ka je ka samu inda ake hada-hada kuɗi ka shiga. Duk abin da ka gama yi a bankin nan ba mai ganin ka kuma kana matsa wannan wadda na fara baka. Wannan kenan. Ita za ka ɓace za ka dawo inda ka kafa wannan ko a ina ne. Yanzu malam idan na fahimce ka wannan samu je aje ta. Idan a Legas ka kafa wannan kana Kaduna. Wannan kuma in dinga yawo da ita. Madalla. Duk abin da ka yi ka matsa wannan za ka ganka ka fito inda ka kafa wannan. A wannan sati dai na fi ɗaukata kuɗi. To na gode malam. Na gode. Sai an jima ba. Madalla. Madalla. Yawa. Ina da mai gida barawo. Wallahi ogani ba barawo bane ka tsaya ma bayani. Kai na ka shigo bayanin me zaka mu kai na ka tsaya ma bayani. Kai na ka shigo. Wallahi da dan Allah barawo a gidan na oga. Na ka tsaya ma bayani. Barawo ya wuce kuna bacci. Ka so so dinga ba. A sati mai zuwa cikin shirin namu na sai na yi kuɗi Hausa series comedy. Kai dan iska ne ina bin ka bashi baka badawa. An sa oga dan ka ci.
maganin ba haba oga la ilaha illallah jama'a barawo na gode Allah ga sha ba ruwan ku da wasu ƴan sanda ko wasu ƴan ku sha ku kwale ba wani wanda ya sai kawo mana kana ganin mu da kaga ina sai da wiwi ina sai da sholisho ina sai da batara suku dai ina sai da kwaken duk wata kwaya suroci ermo kai boka boka me kake a nan waje kuma boka amma Allah ya tsine ma boka